mai san tsira to ga hanya ta gari, hanyar Allah, hanyar sayyidul bashari. Manzon Allah rahamar Allah shine nagari, duk mai san shi har abada baya garari. Kuma ba hatsari ba shi ba shiga mari, kai mai fagamniya ka bari zo ga bashari, kai ma mai hayaniya ka ashe zo ga bashari. Duk abin nema ya kare a gurin bashari, to akwai dafa'i kariya a gurin bashari, to akwai jalabi samayya a gurin bashari. Akwai taraki ɗaukaka a gurin bashari, akwai rahama jin kai a gurin bashari. Shine girgishin baiwa karimi ne sayyidul bashari, kowanne ma sai samu a gurin bashari. Baya roba fili ko a zahiri, makurar hadama shi ke kura mai zari. Kai mai san daula zo ga manzo bashari, mai san aure ka taho zo ga bashari. Shi ke gyara manzo sayyidul bashari, in ta ciye malam zo gun bashari. Kai in ta yi gasu mafita sai dai bashari, maganin wahala manzo sayyidul bashari. Maganin kunci shine sayyidul bashari. Kai ba a daraja sai in an so bashari, mai san kima martaba zo ka bi bashari. Ni dai shine na rika kuma da shi nake fahari, kai zikirinci ko wahala sai dai bashari. Allah ahadu taimake ni ganin bashari, a nan duniya lahira babban katari. Imamun ne na maraɗi almashiri, Allah ka tsare ni sharrukan dukan makiri.